hood creators and feelings. Na kira wayanki ba kya san dagawa, me yasa ba kya san dagawa? Ni na san mene dalili, ko dan kin ga kudi na ya kare bani da ko sisi, shine zaki na duka na kamar an daki wani gini. Ba komai rayuwa ce mu tafi a hakan, amma karki man take ce kika cinye mun dan kudi na. Kagona na siyar na baki kika je shopping, tinkiyar kazo ce amma na baki kudin ta. Kin ce min mama na gado ne ba ta da lafiya ne, sai na tattaro yan kudade na duka na mika. Yanzu na gane, yanzu na gane, yanzu na gane kin daina cuta, na gane ko ke mai ya ce na rabu da ke ne, yanzu na gane. So wai haka yake.